A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Wanda a cikin wannan bidiyo namu mai albarka za mu yi bayani akan wata gagarumin matsala a cikin al'umma wadda take damun al'umma galibi ma mata, wato yan uwa mata. Wannan matsala kuwa ita ce mafarkin ruwa. Mafarkin ruwa. Lallai mutane da dama ana magana malam da Allah a taimaka mana da sirrin daina yin mafarkin ruwa. Wato na farko dai mafarkin ruwa matsala ce mai girma wanda insha Allah cikin wannan bidiyo kuma za mu faɗi maganinta. Saboda haka wanda ya kasance sabon zuwa wannan shafin namu mai albarka sai ya yi subscribe, ya kuma yi liking, ya yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ya sharing domin yan uwa su amfana. Allah ya bar mu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wanda yake fama da wannan matsalar ko in ce wacce take fama da wannan matsalar ta mafarkin ruwa ga abin da za a nema. Na farko a nemi ganyen gamji guda 100 ganyen gamji guda 100 ƙwarai kuwa sai a jikin kowane guda ɗaya sai a rubuta wa Sulaimanu wa Yunusa, wa Sulaimanu wa Yunusa. A jikin kowane guda ɗaya za a rubuta wa Sulaimanu wa Yunusa guda ɗaya, sai a ajiye ɗayan ma a rubuta wa Sulaimanu wa Yunusa sai a ajiye. Haka za a kai guda 100 nan. In aka gama sai a shanya su bushe. Idan suka bushe sai a daka. Idan aka daka suka yi gari za a rinka zubawa a ruwa ana sha da bismillah kafin a kwanta. Za a zuba a ruwa a sha da bismillah kafin a kwanta, sannan kuma a yi hayaƙi da shi. Alfarmar annabi da alƙur'ani za a rabu da wannan matsala ta mafarkin ruwa bi ja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah yarda za a rabu da wannan matsala. Wannan mujarrabin ne insha Allah. Duk wanda ya wannan zai ga ya rabu da wannan matsala insha Allah. A kasance da bibiyar mu a cikin wannan shafin namu mai albarka domin a dinga samun manya-manyan laƙanannuka domin amfanuwarku. Kada ka manta idan wannan shine farkon zuwanka, ka yi subscribe domin ka dinga amfanuwa da abubuwan da muke saki insha Allah.